ogan na sai ce mai to je can wajen na fara kenan na farko can kuma ya ji ya fara wai kullum ne kullum ne dubu sai je ga ake mako da labari ana wanke sama da gilas ake wankewa kun ga ya tsawon abin fa akwai nisa sosai hawa 13 amma nan suna hawa na 9 ne sauran hawan gashi na ƙasa kun gan shi riga 1 2 3 nawa kenan mun fara da ƙasa 1 2 3 4 5 6 7